Wai ja yanzu mamar Rara ta tafi kenan ba za ta dawo ba? Kai wa ga miki Maryam ba za ta dawo ba, za ta dawo mana. Ai mutum ne, dan adam ne ita ma, kuma kidnapping ɗinta aka yi to da ki ji. Din ma an yi kidnapping ɗinta yanzu ko ba haka ba, idan ta mutu in ma ta mutu ma bata dawo ba, daman Allah ma ya ce kullu nafsin za'iqatul maut ko ba haka ba. Dukkan mai rai mamaci ne. Kuma dukkan mai rai mamaci ne, kuma akwai Allah. Ai in dai kai mumini ne ko ba gane ba, akwai kaddara. Kuma ma kadarar Allah haka kadari ko ba haka ba. Ba wannan bane to in ta ma rasu, in ta mutu, ai ta mutu ma shahidi, ta mutu ma ya aljanna, ta mutu ma da ta ma yi nasarar rayuwa ko ba ki gane ba. Saboda ai kama ta aka kidnapping ɗinta aka, ita bata cuci kowa ba, ta yi komai ba ko ba haka ba. Amma mutum waye ka fito ka ji wani fajin daɗi yake wai an kama ta ko? Ai ba su da hankali wa'innan. Kai shi da zai dinga kuka ma an bar shi a doron duniyan ma yana nan yana ta fama da shan wahala ma. Ai mutum ai saki jin faɗin miki, ai in dai mutum ma yana da hankali ko baki gane ba, in dai aka baka a duniyan nan ma wallahi kuka ya kamata kai, ba ma ka dinga jin daɗi ba. Yanzu to ita matan nan fa rike gani fa, wa'inda suke tare da ita ba wanda yake faɗan abin sharrin matan nan. Ki duba Aisha Umaira mai ta dinga cewa har kuka fa take yi fa an kama mama. Dole ne. Maryam inda ba ta mata adalci ko wallahi ba za ta fito ta dinga kuka akan abin da take mata ba, wallahi. Kuma ni wani kin san wani tunani ma da ne abu guda daya, shi Rarara kin ga Rarara inda ba ta mai addu'an nan ko wallahi bare ci gaba wallahi. To yaushe zai ci gaba? Kai daga ganin shi ka san bai da bakin uwa. Kin gani to ki duba ki gani waɗanda suke da bakin iyayen shekaru nawa suna yin waƙan ma na siyasan, ba wanda ya san su kuma ba wanda ke jin waƙan su. Jin su ma a yi. To kin gani to ni dai abin da nake so da ke Maryam, kina ji na? Kawai ki kwantar da hankalinki, kawai ki daina ma fitowa wani ma ta wani bangaren ma wani social media ki ta kuka ki ta wa'insu maganganu ko ba haka ba. Kawai addu'a ne, in za ta fito ko mutane suna so ko ba sa so wallahi sai ta fito wallahi. Ka san me abin bai mun daɗi, saboda wallahi ina tausayin baiwar Allah nan, uwa ce wallahi, shi yasa kawai abin bana jin daɗin shi. Mana aikin san da abin da aka ce misali kalan mutum wai dan social media ne ko kuma wani kalan celebrity ne, in yayi abu sai ya fi shiga duniya akan na wani ko ba haka ba. An sace iyayen wa'insu ko ba ki gane ba, wa'insu sun fito wa'insu kuma sun mutu ko to wa'inda suka mutu din ai ba dan Allah bai san su bane, Allah ma yana son su. Wannan ita ma da aka kama ta Allah ma yana son ta, kuma Allah ya san da mutanen shi ko ba haka ba. Shi ma Rarara ai ba iya karfin shi bane, ba yin shi bane, ai shi sana'an shi yake yi ko ba haka ba. Komai Allah shi ne. Wani ma fa cewa fa ya tattara kayan shi zai je kai Rarara ziyara. Kai Maryam wannan me? Dan Allah dan Annabi ba bara bane? Bara ne. Kai shi bai ma jin duk abin da ake cewa ana so a yi kokarin hana bara, shi yana bara ma? Wani irin ma ziyara. Ai yanzu abin da ya kamata kawai mu zauna mu dinga addu'a, mu je mu gaya ma Allah kukan mu, Allah ya fito mana da baiwar Allah nan. Shine kawai abin da ya kamata a yi mu yi. Maryam baki ƙara ba? Baki harbi.